A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka, akwai wata masarauta mai suna garin Gagare, wacce a cikinta akwai jarumai masu ƙwazo. Sannan akwai wani sarki wanda ake kira da Sarki Ya'u, wanda yake mulkinsa cikin adalci da kuma biyayya wa talakawa. Sai dai Sarki Ya'u a gaba ɗaya rayuwarsa ɗaya tal tilo Allah ya mallaka mai, wato Yarima Bahago. Yarima Bahago ɗa ne kuma jarumi sadauki wanda wannan masarauta take ji da shi. A cikin dazukan da ke kewaye a wannan masarauta akwai wani dodo mai suna Jankaru, wanda ya addabi mutanen wannan masarauta saboda yana cinye musu yara da kuma mata. Idan kuma har aka shiga jeji ba tare da izini ba, to tabbas an samu matsala, domin sai ya zo cikin wannan gari ya yi ɓarna. Yarima Bahago ya ɗau alkawarin magance musu wannan matsalar da take damunsu. Mahaifinsa Sarki Ya'u ya yi yunƙurin hana shi, amma Bahago ya nace dole sai ya je wannan daji. Haka Yarima Bahago ya ɗauki takofinsa mai sihiri, sannan ya hau dokinsa mai suna Madaki, sannan ya nufi dajin cikin dare. Inda yana cikin tafiya a cikin dokar dajin nan, kawai sai ya ci karo da wata tsohuwa tana kuka a gindin wata bishiya. Ya tsugunna ya gaishe da wannan tsohuwar, sannan ya tambaye ta. Tsohuwar nan ta ce, yaro gaskiya kai jarumi ne, amma dodo Jakaru ba irin dodannin da za a yi wasa da su bane, saboda yana da matukar hatsari. Amma kai jarumi ne, zan baka wata shawara. A cikin tsakiyar dokar dajin nan akwai wata rijiya, idan har ka sha ruwan wannan rijiyar babu wani sihiri da zai yi tasiri a kanka. Yarima Bahago haka ya yi wa wannan tsohuwa godiya, sannan ya kama hanya ya nufi cikin dokar daji, ya je ya nemi wannan rijiyar, sannan ya sha ruwanta. Bayan Yarima ya shafa awanni da yawa yana cikin tafiya a dokar daji, kwatsam sai ya tarar da wani kogo. A cikin wannan kogon akwai wani hayaƙi da yake fita daga saman cikin wannan kogon. Haka Yarima ya shiga cikin wannan kogon cikin ƙwazo da kuma jarumta. Yana shiga cikin wannan kogon sai ya tarar da dodon nan yana bacci. Yarima ya yi yunƙurin kashe wannan dodo, haka ya zare takofinsa ya kai wa wannan dodo sara. Kawai dodon nan ya farka da hanzari, sannan ya lura da Yarima sai ya kauce ya kawo Yarima gu. Yarima ya samu ya kauce. An yi faɗa mai tsanani tsakanin dodo da kuma Yarima, wato Yarima Bahago. Sannan Yarima Bahago ya tuna da wannan ruwan rijiyar nan da wannan tsohuwar ta faɗa mai, dama ya yi guzurinsa, haka ya samu ya watsa wannan dodon. Kawai dodon nan ya fara ihu, inda gaba ɗaya dokar dajin sai da ta ɗauka. Kawai naman jikinsa ya fara zagonyewa, haka wannan dodo ya samu ya zama kura. Daga ƙarshe dodon nan ya ɓace daga cikin wannan jejin, ba a sake ganinsa ba. Haka Yarima ya dawo gida jikinsa jina-jina, sannan ya ba sarki labarin dukkan abin da ya faru. Sarki ya sa aka shirya gagarumin biki, inda aka yi tsawon sati ɗaya ana wannan biki, domin an kashe wannan dodo da yake addabar su. Sannan Yarima ya sa aka haɗa ƙaton butuminsa a tsakiyar gari domin tunawa da jarumi, wato Bahago. Haka aka yi wannan shagali, kuma aka yi sati ana wannan shagali. Daga ƙarshe Sarki Ya'u ya umarci Yarima Bahago akan ya fito da matar da zai aura, saboda a samu a mai aure. Yarima Bahago ya bazama cikin gari kan neman wacce zai aura. Akwai wata wacce ake kira da Walida. Ita Walida ya ce 'yan masu matsanancin ƙarfi, amma tana da matukar kyau ga kuma tarbiyya ga ilimi sannan da hankali. Haka Yarima ya nuna ita zai aura. Shi dama Yarima ɗan sarki ne. Sarki ya umarci iyayenta akan su zo domin a ɗaura masa aure. Iyayenta suka yi murna matuƙa gaya, sannan aka samu aka yi auren Yarima Bahago. Wannan shine labarin namu na yau.